shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Iran na ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka a ƙasashen gabas ta tsakiya. Saudiya ta ce wasu jirage marasa matuƙa biyu na Iran ɗin sun kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin ƙasar Riyadh. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda 8 da ke kan hanyarsu ta zuwa babban birnin da kuma birnin Al-Harj da ke kusa. Ofishin jakadancin Amurka ya baiwa 'yan ƙasarsa da ke zaune a masarautar shawarar su nemi mafaka a duk inda suke. Ƙasashen Qatar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Isra'ila su ma sun bayar da rahoton cewa makamai masu linzamin Iran na ta yawo a sararin samaniyar su. Yanzu haka dai Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashe 12 na yankin su fice cikin gaggawa. To ita ma Isra'ila na can na ci gaba da kai wa Iran ɗin hari har cikin dare, ciki har da wani da ta kai kan gidan talabijin na gwamnati wanda sojoji suka ce an lalata. Sai dai gidan talabijin ɗin ya ci gaba da watsa shirye-shiryensa daga bisani. A gefe guda bayanai sun tabbatar da cewa kawo yanzu Iran ta hallaka kimanin sojojin Amurka 6, wani abu da ya tada ƙura a Washington. President Trump told cable news networks here that the United States would retaliate. Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya faɗa wa kafafen watsa labaran ƙasar cewa Amurka za ta mayar da martani kan kisan sojojin nata da Iran ta yi nan ba da jimawa ba. To har wa yau Isra'ila ta kai wani sabon hari ta sama a birnin Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce tana kai hari kan cibiyoyin kwamandoji da wuraren ajiyar kayayyaki na Hezbollah da Iran ke marawa baya. Kafin hakan Tel Aviv ta buƙaci mazauna yankunan su fice cikin gaggawa. Jami'ai sun ce sama da mutane 50 ne suka mutu a har-haren zuwa yanzu, fiye da mutum 150 suka jikkata. Isra'ila ta ce ta kashe wani kwamandan ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa a har-haren da ta kai a daren Litinin. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jirage kalilan ne suka iya tashi daga manyan filayen jiragen sama na Dubai da Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan da aka dakatar da zirga-zirgarsu sakamakon rikicin da ake ciki. Kamfanin jiragen sama na Etihad Airways ya kwashi fasinjoji zuwa wasu birane ciki har da London da Moscow da kuma Paris. Dubban fasinjoji ne suka makale a yankin na gabas ta tsakiya. A wani yanayi da aka bayyana a matsayin mafi muni ga harkokin sufurin jiragen sama a duniya tun bayan annobar corona. Haka kuma farashin hannayen jari na kamfanonin jiragen sama da na yawon bude ido ya faɗi ƙasa warwas bayan kwanaki ana fama da tsaikon zirga-zirga. A wani batu mai kama da wannan kuwa farashin hayar babban jirgin dakon man fetur daga gabas ta tsakiya zuwa ƙasar China ya ninka tun daga jiya Litinin. Inda ya kai wani mataki mafi girma a tarihi na sama da dala 400,000 a kowace rana. Wannan na faruwa ne sakamakon barkewar rikici da kuma barazanar da Iran ta yi, ta kai hari kan duk wani jirgi da ya yunkurin ratsa mashigin Hormuz. Traffic has come to a virtual standstill in the Strait of Hormuz. Wakilin BBC ya ce jiragen ruwa na can sun yi cincirindo a mashigin na Hormuz sun kasa gaba sun kasa baya domin tuni aka ga yadda Iraniyawan suka banka wa 3 daga cikinsu wuta a jiya Litinin kaɗai. Don haka, dukkan kamfanonin sufuri na kaffa-kaffa wajen aika jiragen su. Kimanin kashi 1 cikin 5 na dukkan man fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya ne ke bi ta wannan mashiga. Farashin man fetur ya sake tashi a yau Talata, kuma ana fargabar abin zai ci gaba da rancaɓewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Iran ta kaddamar da hare-haren sama kan Isra'ila da wasu ƙasashen gabas ta tsakiya. Saudiya ta ce Iran ɗin ta kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Riyadh da wasu jiragen sama marasa matuƙa guda 2. Ma'aikatar tsaron Saudiyan ta kuma ce ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda 8 da ke kan hanyarsa ta kai hari babban birnin da kuma birnin Al-Harj da ke kusa da shi. Da dai ofishin jakadancin Amurka ya baiwa Amurkawa da ke zaune a masarautar shawarar su nemi mafaka a duk inda suke. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muhtar. Ya zuwa yanzu dai Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashe 12 na yankin su gaggauta ficewa.
Ƙasashen Qatar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Isra'ila duk sun bayar da rahoton cewa makamai masu linzami sun shiga sararin samaniyar su daga Iran. Ma'aikatar tsaron Saudiyya dai ta ce jiragen sama marasa matuƙa da Iran ta harbo sun faɗa kan ofishin jakadancin Amurkan, amma ba su yi ɓarna sosai ba, tare da bayar da tabbacin cewa babu wanda ya samu ko rauni a harin. Da yake jawabi ga Amurkawa ta talabijin, shugaba Trump ya ce Amurka za ta mai da martani cikin gaggawa. Wannan yaƙi dai na ci gaba da janyo tashin farashin mai a kasuwar duniya, inda ko a safiyar yau Talata, kasuwar mai ta yankin Asiya ta koka da irin koma bayan da ake fuskanta, duk da cewa an fara dawo da harkokin cinikin man, ba kamar yadda aka samu tsaiko ba a kwanaki 3 da suka wuce. Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. Tun bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai da ya sanadin rasa ran jagoran addinin Musulunci na Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei, wasu jagororin mabiya ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta 'yan Shi'a a Najeriya suka shiga cikin jimami. Malam Sidi Munir mai nasara ɗaya ne daga cikin manyan almajiran Sheikh Al-Zakzaki, kuma wanda ya san rayuwar Ayatollah Ali Khamenei ɗin, ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani. Kusa ana aika da inda dattijo ka kai ya kai don shekara 86 yake da su a halin yanzu, kuma alhamdulahi daga shekara 1990 ko in ce da 89 lokacin da ya zama cewa wannan nauyi ya hau bisa gare shi. To tun daga wannan lokaci zuwa yanzu cikin ikon Allah magajin shi da ya gada Imam Khomeini na Allah madaukakin sarki ya ƙara rahama gare shi, ya kwafi shi gwargwadon duk abin da Imam Khomeini wanda aka sani na tabbatar da addini da kuma aikata shi a aikace da tsanatai ga cima musulunci da musulmi zarafi. To sun zama kawon ma babu bambanci a ce ta shi Imam Khomeini da kuma shi da ya gaje shi haka. Muna jin raɗaɗi ga rasuwa da amma an ka suna da matsayi na shahada za a ce shi wannan ba Allah kusan ya ci ribar rayuwa. Wani irin kamar gibi za a ce al'ummar musulmi musamman su masu bin wannan aƙida ta 'yan uwa musulmi a duniya suka yi ko kuma suka fuskanta game da rashin shi jagoran addinin musulunci na Iran? Kusan alhamdulillah yanzu mutum yana iya fahimta abin ya hito hili karara cewa ba jagoran wani bangare na musulmi ba, jagora na kusan a ce na musulmi duk duniya. Bayan shahada ta yi musulmi sun ankara. Babban makasudin waɗannan abubuwa da ka faruwa irin raunanan Falasɗiya da ake yi da zalunta su da aka yi, kuma ya tsaya musu tsawon shekaru, kuma kaga akan wannan ma rayuwa ce ta shahide. Wannan ya karantar da al'umma kuma cikin taimakon Allah sai zama cikin wani ɗan lokaci kaɗan al'umma ta ankara da cewa wannan shine mai kare musulmi da musulunci a duniya baki ɗaya. Kamar wannan ya raunata gwiwar su wajen bawa ita jamhuriyar musulunci ta Iran goyon baya ko kuma ƙwarin gwiwa game da wannan yaƙi da take yi? Maimakon ma a ce raunanawa, to ba raunanawa ba ma ƙarfafa gwiwar musulmi baki ɗaya, saboda daga sadda yi shahada zuwa yau kusan in muka lura duk musulmi zuciyarsu ta zafafa kuma sun ƙara ƙaimi, musamman inda Amerika har tana son ta samu ko so ga mutane ko goyon baya, to ta rasa goyon baya, ta rasa kamna ga duniya ma baki ɗaya. Za ka sha mamaki irin yadda musulmi gaba ɗaya suka fahimci cewa abin su aka taɓa, har da ma zuwa a yi mana ta'aziyya mutane waɗanda sai kayan mamakin yadda suke da bambancin tunani, amma yanzu Allah ya sa tunanin ya zama guda. Abin da nake so in ɗan ƙara nanatawa ga musulmi, wasu sun ta ambata Amerika ba ta da aboki na dindindin. Malam Sidi Manir mai nasara kenan, ɗaya daga cikin manyan almajiran Sheikh Al-Zakzaki a Najeriya. To idan muka je Najeriya, wasafin manyan 'yan sanda a ƙasar na ci gaba da shawartar sabon sufeton 'yan sandan ƙasar da shugaba Tinubu ya naɗa kan wasu muhimman abubuwa da ya kamata ya sanya a gaba. Ɗaya daga ciki shine aiwatar da umarnin shugaban ƙasar na janye 'yan sandan da ke ba da kariya ga muhimman mutane domin amfani da su wajen yaƙi da matsalolin tsaron ƙasar. Wani abu da ake zargin tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar ya gaza aiwatarwa. Muhammad Indabawa wani tsohon kwamishinan 'yan sanda ne a Najeriya, ya kuma bayyana wa Aisha Aliyu Jafar yadda yake kallon lamarin. Kalubalensa dai suna da yawa ba su da yawa, amma sanin da na 20
yaro ne mai san aiki mai alaka kuma inda ka bashi aiki zai maka yadda ya kamata da mun yi aiki da shi a lokacin ina Fatakwal da kuma lokacin da ina Adamawa na aiki shi directly yana da gaci na so abubuwan sai gaban sa da yanzu fighting corruption ya sai da zai iya dakatar da cin hanci da rashawa kuma kamar da shugaban kasa kwanan baya ba da doka ya yi kokari ya cire 'yan sandan da suke hannun 'yan siyasa maza kamar da na har zai sa jikin su idan yi wannan abubuwan kuma farashin da shi ne da ya matsarsa yanzu in yi wannan to insha Allah zai galaba. To baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa to kamar waɗanne abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar da hankali kansu. Ya sa ƙwarya a gurbin ko ba gaskiya ba kuma a daina karɓar kuɗi kafin a ce za a yi promotion kuma a daina special promotion duk shi ke kawo da matsalar promotion idan lokacin ka bai kada ba kana ɗauke tsallake wani a baka idan duka yawan wannan abubuwan na tabbata zai yi galaba akan abubuwan kuma sai funding shugaban ƙasa kamar ya naɗa shi ya ba shi kuɗi ya aiki to insha Allah za a ga abin da ake so za a samu canji a aikin 'yan sanda. To wani kalubale dai shine rashin isassun kayan aiki da kuma rashin isassun su kansu jami'an tsaron. Shin kana ganin duk waɗannan kalubale haka za su ba shi damar sauke nauyin da aka ɗora mishi? Idan shugaban ƙasar da ya naɗa shi kuma ya ba shi kuɗi ya sai kayan abin da ya kamata kayan sanda da kayan aiki to insha Allah za a yi nasara. To da dama na ganin cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suka zame wa magabatan shi kadangaren bakin tulu shine gadin manya da 'yan sanda ke yi. Ana ganin duk da Tinubu ya bayar da umarnin a janye su dawo su ci gaba da aikin na tsare ƙasa har yanzu ana wasu na yi kamar yadda ka faɗa ma. Shi ya naɗa shi kuma shi ne da 'yan sanda kuma shi ne da aiki sai dai bai gida mai ba amma in shugaban ƙasa ya ce ke tun aka ce wannan ɗin shi wace da aka cire yayi amma yana nuku-nuku na ta hanyar za ta ga 'yan sanda za ta ga suna bin 'yan siyasa na yanzu. Amma ya kamata shi wannan ya yi wannan abin zai yi wanke hannunsa daga zargi cewa shugaban kasa ba doka an kasa yi amma zai iya yi kamar da gaya miki. To ana ganin sojoji da dama sun mamaye wasu ayyukan tsaron cikin gida wanda ya kamata a ce 'yan sandan ne suke yi shin menene zai yi na ganin ya sauya hakan? A ba 'yan sanda training a ba su kayan aiki su karɓi aikin su wajen sojoji dama 'yan sanda da kamata yana cin aikin 'yan sanda amma rashin ingancin 'yan sanda ne yake sa ake wani abin aiki sa sojoji amma yawancin aikin da sojoji suke yanzu ba nasu bane 'yan sanda ne to amma 'yan sanda sun kasa ba su da kayan aiki ko kuma da an kwashe rabi an ba 'yan siyasa ba ma 'yan sanda a goya to sai sojoji suke shigowa ciki amma idan dai aka cire su duk gaba ɗaya kowa su dawo su aiki ko police duty kamar da ɗauke su ba bin 'yan siyasa ba da maula da abubuwa to za shiga abubuwa za su canja. To akwai kuma batun albashi da walwalar jami'an 'yan sanda wanda ake ganin inda ana biyan su abin da ya kamata hakan zai rage wasu abubuwan da ake gani kamar na zargin cin hanci da dai sauransu. Shin ya kake ganin zai shawo kan wannan al'amari? Annan ma akwai shi zai je samu shugaban kasa ya masa recommendation abin da ya kamata a dinga ba 'yan sanda. Amma albashin 'yan sanda da kai sho duk bai taka karya ba wani abin kirki a ciki sai gama aikin ka zo a dinga baka 60,000 ko 70,000 bayan ka yi shekara 35 kana aiki. Muhammad Indabawa kenan tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya. To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Iran na ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka a ƙasashen gabas ta tsakiya. Ƙungiyar likitoci ta Medicine Sans Frontiers ta ce akalla mutane 12 ne ciki har da ma'aikatan lafiya 5 suka samu raunuka a wani hari da aka kai kan wani asibiti da ke Al-Ubaid. Ƙungiyar likitoci ta Sudan ta ce dakarun RSF ne suka kai wannan hari kan asibitin na Birtaniya da safiyar jiya Litinin. Gabadu da Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani. El Ubaid, babban birnin jihar Kordofan, na ci gaba da fuskantar jerin hare-hare sakamakon yakin basasar Sudan da ya soma tun a watan Afrilun 2023 akan jayayyar neman iko tsakanin jagoran sojin kasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da kwamandan mayakan dakarun RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira da Hemeti. Tun daga lokacin tashin hankali ke ci gaba da bazuwa zuwa sassan kasar da ya kai ga lalata makarantu da gidajen jama'a da kuma kasara fannin lafiyar kasar ta Sudan. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yakin basasar ya kashe dubban mutane yayin da fiye da mutum miliyan 10 suka koma 'yan gudun hijira bayan sun bar garuruwansu. Ƙungiyar likitocin Sudan ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya da su samar da kariya ga jami'an kiwon lafiya a yankin na El Ubaid.
Ƙungiyar ta kuma roƙi shugabannin mayakan na RSF da su daina kaiwa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya da ma sansanonin 'yan gudun hijira hare-hare. Ƙaruwar hare-hare a El Ubaid na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen duniya ke nuna damuwa game da rikicin. A kwanan nan ma kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙaƙaba wa shugabannin 'yan tawayen RSF jerin takunkumai bayan zargin su da aikata laifukan cin zarafin bil'adama a El Fasher, cikinsu kuwa har da mataimakin kwamandan rundunar Abdulrahim Hamdan Dagalo da kuma Brigadier Janar Abdul Fattah Abdullah Idris, wanda aka fi sani da Abu Lulu, da kuma ake masa lakabi da The Butcher of El Fasher saboda wallafa hotunan yadda yake kashe farar hula cikin farin ciki da annashuwa. Takunkumin kuma ya kunshi haramta musu taɓa kadarorinsu da soke takardunsu na tafiye-tafiye. A bangare guda kuma ƙasar Chadi, wadda ke makwabtaka da Sudan, ta rufe kan iyakarta da ƙasar, inda take bayyana fargabar kwararar 'yan gudun hijira cikin ƙasar wanda ke tserewa rikici a yankin Darfur. To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi. Zuwa nan da makonni uku ne za a rantsar da Sarah Mullali a hukumance a matsayin Archbishop ta 106 ta birnin Canterbury. Wannan babban matsayi ya sanya ta zama jagorar mabiya ɗariƙar Anglika kusan miliyan 95 a faɗin duniya. To sai dai tuni aka fara nuna rashin amincewa kan zaɓar mace a wannan matsayi, lamarin da ke ƙara rarraba kawunan mabiyanta. Yanzu haka dai malaman addini masu ra'ayin mazan jiya suna barazanar cewa za su zaɓi nasu sabon shugaban na daban. Ga Umar Shehu ‘yan Leman da ƙarin bayani. Tsarin ibada da addu'o'i iri ɗaya ne da na mabiya Anglican da dama, amma cocin a matakin duniya na da nisa sosai da samun haɗin kai. A nan Najeriya, zaɓar mace a matsayin Archbishop ta Canterbury ya raba kawunan mabiya ɗariƙar Anglika. Ever since I was born I'm an Anglican, I've never had such, and I don't think it's Christianly. An haife ni a matsayin ɗan Anglican kuma ban taɓa jin irin wannan ba. Sannan ba na jin hakan tsari ne cikin addinin Kiristanci ne. Idan ka duba littafi mai tsarki da manzanni, babu mace a cikinsu. Don haka, mace ta zama shugabar cocin Anglican a Ingila, ba na jin hakan zai zama alheri. God created us male and female, but the work of God is an individual thing. Allah ya halicce mu maza da mata, amma aikin Allah lamari ne na daban. Idan an kira ka, ko kai namiji ne, ko ke mace ce, kana buƙatar ka cika kiran Ubangiji. A wannan makon, malaman addini masu ra'ayin mazan jiya daga sassan duniya za su gana a babban birnin Najeriya, Abuja. A can za su kada ƙuri'a don zaɓar wanda zai jagorance su, wanda zai iya kishi da sabuwar shugabar Anglika a matsayin ƙalubale na kai tsaye ga Sarah Mullali. Ƙungiyar wacce aka sani da GAFCON an kafa ta ne a shekarar 2008 biyo bayan saɓanin fahimtar addini kan batun auren jinsi ɗaya. GAFCON tana ikirarin cewa bata bar cocin Anglika ba, a'a ita ce ma cocin gaskiya. Amma ƙuri'ar ta wannan makon za ta rarraba kawuna ne kawai, kamar yadda Farfesa Dermot McCulloch, farfesan tarihin cocin da ya ritaya a Jami'ar Oxford, ya bayyana. Well, this is a bid for schism. I mean, it's a bid for putting substance into. Wannan yunkuri ne na ballewa, yana nufin mataki ne na tabbatar da barazanar da kungiyar GAFCON ke yi cikin shekaru 15 da suka gabata. Waɗannan jerin shugabanni ne, dukkansu maza, waɗanda za su tafi taro a Afirka, wanda yawancin majami'un Anglican ba sa gamsuwa da shi. Haɗakar cocin Anglika tana kallon kanta a matsayin iyalan majami'u, kuma wani lokacin mambobinta suna tafiya ne akan nasu ra'ayin. Amma kamar kowace ƙungiya ta dangi ɗaya, rashin jituwa na iya faruwa. To amma babban sakatarinta Bishop Anthony Pogo ya ce hanya mafi dacewa ita ce a zauna a tattauna. Duk wanda ya dage kan barin tafiyar, in ji shi, ya kamata ya hakan ta hanyar da ta dace. We need to go through our existing processes, namely, in our case, a standing committee. Muna buƙatar mu bi ta hanyoyinmu da ke akwai, wato kwamitin dindindin ko majalisun da muke da su a kowane lardi. Maimakon yin hakan, babu wani abu da za ka iya ya amince da hakan, watakila mafitar tana hannun matasa. Bayan kammala ibada, Alexander Olusinde, mai shekaru 34, ya bayyana cewa alaƙar su da Canterbury na da muhimmanci a gare shi. Muna da alaƙa da cocin Ingila,
Kwarai wannan na da muhimmanci a gare ni, kuma ina fatan hakan ya ci gaba a cikin haɗakar ɗarikar Anglican. Ni kaina ba zan iya tunanin babu cocin Ingila ba. Duk da cewa bai amince da salon fahimtar addini na nuna sassauci da suke bi wani lokacin ba. Samun matsaya ɗaya na iya zama mai wahala. Alaƙar da ke tsakanin uwar cocin Anglican da sauran sassan duniya tana ƙara bayyana a matsayin mai cike da ɗarɗar. To a gaida Umar Shehu Leman idan muka sake komawa Najeriya jam'iyyun siyasa a ƙasar sun bi umarnin hukumar zaɓe ta INEC wajen soma yi wa mambobinsu rijista ta hanyar laturoni. Tun a watan da ya gabata ne jam'iyyun suka soma yin rijistar a matakin mazaɓu. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Jami'un Najeriya dai sun bi umarnin hukumar zaben kasar ta INEC wajen tabbatar da sun yi wa mambobinsu rajista a lokacin da aka kayyade. Jami'ar adawa ta ADC a wani bayani da ta fitar mai dauke da sa hannun sakataren watsa labaranta na kasa Bolaji Abdullahi ta bayyana cewa ta soma gudanar da rajistar 'ya'yanta domin tunkarar manyan zabukan shekarar 2027 da ma na share fage nan gaba kaɗan. Jami'ar ta ce yanzu haka dubban 'ya'yanta a faɗin Najeriya na ci gaba da yin rajistar. Faisal Kabir shine mai magana da yan jam'iyyar ta ADC a Najeriya. Alhamdulillah ba abin da zamu cewa Allah ce godiya yadda 'yan Najeriya suka fito suka nuna cewa suna tare da jam'iyyar ADC. Domin ni jiya na yi tunanin ma dukkanin 'yan Najeriya ne suke jam'iyyar ADC. Ko ina na duba inda nake ganin mutane suna ta rijistar jam'iyyar ADC. Abin ya bani mamaki, abin kuma ya rikita wanda suka kasa yin rijista suka je suka haɗa kai da bankuna suka yi rijista da shi. Kamar wani tsari ne kuke bi wajen yin rijista ɗin? Muna yin shi a mazaɓu, kowa zai je mazaɓun shi ya yi rijista, kuma muna yin shi ta online yadda kowa zai ɗauki wayar hannunsa ya cike sa firi cikin sauki cikin kwanciyar hankali. Akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da ake cewa idan mutum ya zo zai yi rijista da kamar jam'iyyar ku ko da bai saka lambar sa ɗan ƙasa ba duk sunan da ya sa da sauransu bayanan kawai za su isu wuce. Wani ƙarin bayani za ka yi akan wannan? No, wannan dama abu ne wanda ake kasan in ka sa a farkon yi dole kana buƙatar akwai abubuwan da kake gyarawa. Shine idan ka fahimce ni a cikin bayanai na ce maka yanzu duk wanda ya tura zai ga cewa an karɓa amma ana review ɗin shi. So daga nan zuwa sati ɗaya zai zama available sai ka je ka fidda shi. Mun yi kokari mun yi duk abin da zamu yi wajen kare wannan wanda a cikin idan mutum ya cike akwai wajen da zai nuna mar sai ya taba ya nuna shi human being ne tukuna abin zai yi. Kuma yanzu duk wanda ya sa ni number ɗin shi za ta nuna mata ya yi approval amma tana review daga nan zuwa sati zai fidda slip ɗin shi. To kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ai alhamdulillah abubuwan da muka gani ma mu wallahi ba mu taɓa tunanin su ba. Domin abun har ya ɗaure mana kai har muna tunanin gaba ɗaya ma mutanen Najeriya ne 'yan jam'iyyar ADC. Kazalika a daidai lokacin da jam'iyyun ke rige-rigen yi wa 'ya'yansu rajista ita ma APC mai mulkin ƙasar ta bi sahu inda a cikin wani bayani da sakataren watsa labaran jam'iyyar Felix Moka ya fitar a shafinsa na X ya ce sun so mai 'ya'yan jam'iyyar rajista ta Laturoni domin tantance su da kuma inganta bayanan magoya bayan jam'iyyar tasu da suke da shi. Sakataren watsa labaran jam'iyyar na ƙasa ya kuma ce yayin da 'yan asalin jam'iyyar za su sabunta bayanansu akwai kuma sabbin membobin jam'iyyar da APC ta ce na shirin yin rijista su ma. Hukumar zaben kasar ta INEC dai ta bayyana cewa ya zama wajibi dukkan jam'iyyu a Najeriya su tabbatar da sun miƙa rajistar membobinsu daga ranar 2 ga watan Afrilun shekarar 2026 da muke ciki. Umarnin da ya daidai da tanadin dokar zaɓe ta bana ta shekarar 2026 da kuma a cewar INEC zai ba da damar gudanar da sahihan zaɓukan share fage da ma na ƙasa baki ɗaya. Sai dai masu ruwa da tsaki na fargabar hakan zai iya zama ƙalubale ga jam'iyyun adawa sakamakon ƙarancin kuɗi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a takaice. Kamfanin Optasports wanda ke tattara bayanai kan harkar wasanni ya yi hasashen cewa Arsenal ce ke ci gaba da kasancewa akan gaba a jerin kungiyoyin da ka iya lashe gasar Premier bana bayan nasarar da ta yi akan Chelsea a wasan da suka fafata a filin wasan Emirates a ranar Lahadin da ta gabata. Opta ya baiwa kungiyar Mikel Arteta damar yiwuwar lashe gasar da kashi 83.2 cikin 100 yayin da ya baiwa Manchester City maki 16.2 cikin 100 kacal. A bangare guda kuma kamfanin ya riga ya tabbatar da faduwar Wolves zuwa matakin gasar Championship inda ya ce yiwuwar hakan ya kai kashi 99.9. Tuwal ila yau dai muna kan batun gasar Premier bana inda duka kungiyoyi 20 na gasar za su fafata a tsakiyar wannan makon daga yau Talata zuwa Alhamis kafin a kecere ne a wasannin zagaye na biyar na gasar FA Cup a ƙarshen mako. A cikin wasannin da za a buga a yau Talata, Bournemouth za ta karbi bakuncin Brentford yayin da Burnley za ta ziyarci Everton a filin wasan Hill Dickinson. A filin wasan Ellen Road, Leeds United za ta karbi bakuncin Sunderland sai kuma wasan da za a fafata a filin wasan Molineux tsakanin Wolves da Liverpool.
To yayin da kallo koma sama inda ake hasashen kungiyar ta lashe gasar Premier bana, akwai gwagwarmayar da ake na neman karewa a mataki 4 na farko domin samun gurbi a gasar cin kofin zakarun Turai na baɗi. A halin yanzu dai kungiyoyi 5 zuwa 6 ne ke fafatawa kan gurabe 3 ko 4. Koya masu sharhi ke kallon wannan kai ruwa rana da ake yi na neman gurbin zuwa gasar Champions League na baɗi? Sunana Abdulsamad Bala. Bana jin Aston Villa za ta karkare a mataki na 4, inda nake tunanin Manchester United za ta iya karkarewa a 4 farko, sai Liverpool ko Chelsea a ciki, wanda na fi ganin yanayin tafiyar Liverpool din. Daga bangare na fi ganin Arsenal, Manchester City, Manchester United da Liverpool su za su tafi gasar zakaru ta nahiyar Turai. Barin karkare da fagen wasan tennis inda wasannin share fage na gasar BNP Paribas Open, Benjamin Bonzi na kasar Faransa ya doke Jack Pennington Jones na Burtaniya da ci 6-3, 6-4. Alexander Blocks na kasar Belgium ya sha kashi a hannun Martin Landalucci na kasar Sifaniya da ci 6-0, 6-2, yayin da Christopher O'Connell na kasar Australia ya nasara kan Billy Harris na Burtaniya da ci 6-4, 6-3. To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad zai dawo da wasu sabbin labaran wasannin a shirinmu na hantsi. Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp. Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku. Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa. Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. To idan kuka garzaya shafin namu na intanet bbchausa.com za ku samu ƙayatattun labarai da muka wallafa. Babban labarinmu a shafin na yin ƙarin bayani ne akan mutane 6 da za su iya maye gurbin Ayatollah Ali Khamenei, jagoran addini na Iran. Sannan akwai labarin wasanni mai taken Arsenal na zawarcin Goretzka yayin da ita kuma Real Madrid ke bibiyar Schlotterbeck. Sannan akwai ƙarin bayani akan yadda jam'iyyun APC da kuma ADC ke sabunta rijistar mambobinsu, har ma da wani labarin mai taken ko ya kamata a riƙa zubar da ruwan da aka tafasa shinkafa. Bayan wannan akwai wani labarin har wa yau mai cewa mun shirya wa dogon yaƙi da Amurka, in ji shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian. To za kuma ku iya tafka muhawara akan dukan waɗannan labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter har ma da Instagram idan kuka lalabi BBC Hausa. To amma yanzu anan za mu ja labulan shirin a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa hantsinan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC. Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran na ci gaba da yin lugudan wuta a kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka a ƙasashen gabas ta tsakiya. Jiragen ruwan dakon man fetur na can sun yi cincirundu a mashigin Hormuz da Iran ɗin ta rufe, har ma ta banka wa 3 daga cikinsu wuta a jiya Litinin kaɗai. A Najeriya wasu tsaffin manyan jami'an 'yan sanda na ci gaba da shawartar sabon sufetin 'yan sandan ƙasar da shugaba Tinubu ya naɗa akan wasu muhimman abubuwa da ya kamata ya sanya a gaba. sai da zai iya dakatar da cin hanci da rashawa, kuma kamar da shugaban kasa kwanan baya ba da doka ya yi kokari ya cire 'yan sandan da suke hannun 'yan siyasa maza shi wancan da aka cire yayi, amma yana niku na ta hanyar za ta ga 'yan sanda za ta ga suna bin 'yan siyasa na hanyar, amma ya kamata shi wannan ya yi wannan abin. Har wa yau a Najeriya yanzu haka jam'iyyun siyasa na can na ta faɗi tashin yin rijistar mambobinsu bayan rage lokaci da hukumar zaben ƙasar INEC ta yi. To koya lamarin yake ga jam'iyyar ADC mai hamayya?
yadda 'yan Najeriya suka fito suka nuna cewa suna tare da jam'iyyar ADC ko ina na duba inda nake ganin mutane suna tare da jam'iyyar ADC abin ya bani mamaki abin kuma ya rikita wanda suka kasa yin rijista suka je suka haɗa kai da bankuna suka yi rijista da shi. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin amma da farko sai a gyara